Assalamu alaikum. Za mu shiga yanzu ɗabi'u na cin abinci wanda ake cewa feeding habits. Dabbobi mabambanta suna da hanyoyi daban-daban da suke cin abinci, wanda aka karkasa shi zuwa akwai dabbobi herbivorous, akwai dabbobi carnivorous, akwai dabbobi omnivorous, sannan akwai dabbobi scavengers. Za mu fara da herbivorous ko kuma plant eaters, masu cin tsirrai kenan. So these are animals which feed on grass and vegetables. Dabbobi ne wanda suke cin wato tsirrai da kuma kayan lambu haka, misali shine vegetables, kamar su goat, su sheep, su rabbit, su antelope, su deer, su squirrel da elephants, duk suna cin ainihin plant ne. Haka a kifi akwai tilapia da crabs, su ma dabbobi ne da suke cin tsirrai. Sai na biyu carnivorous. Su carnivorous are animals that feed on flesh and bones of other animals. Dabbobi ne suke cin tsoka da ƙasusuwa na wasu dabbobi ɗin. Misali akwai lion, cats, dogs, foxes, tiger, fish, irin su hydrocynus kenan. Akwai wani kifi da ake cewa hydrocynus, to shi ma yana cin wannan. Sai gymnotus da kuma niloticus da su latis niloticus, wanda ake cewa naja patch. Su carnivorous za ka iya kuma ƙara raba su into insectivorous, suke cin ƙwari kenan, da piscivorous animals, kamar irin su bats, to jemage kenan, da pangolian, da mice, irin beraye, su mouse, shrews, well geckos, tsaka kenan, wall geckos, tsaka. To duk irin waɗannan insectivorous ne, masu cin ƙwari. Sai piscivorous. Su piscivorous animals suna cin kifaye ne, kifi suke ci, kamar su irin su crocodiles da kuma hydrocanus focali, tiger fish kenan. Akwai irin su gymnacus nilotus, da irin su herons, da kingfishers. Dukkan su wannan misali na piscivorous, wanda suke tsoka suke ci, amma kuma na irin waɗannan dabbobin haka. Sannan sai na uku omnivorous. Omnivorous suna cin both plant and animal, wato they feed on both plant and animal. Suna cin tsirrai kuma suna cin dabbobi, kamar man, mutum kenan, su pig wato aladu, su rats, beraye, da catfishes, da kuma domestic fowls, kaji da sauransu. Na hudu su ne scavengers. Su scavengers suna cin dead organic, feed on dead organism or decaying plant or animal matter. Su suna cin dabbobi ne ko halittu da suka mutu ko kuma suke riɓewa, kamar vultures, ungulu kenan, su azum, tana, african river prawn haka, da kuma snail. Su kaman shi ungulu yana cin dead animals ne, dabbobi da suka mutu, amma azum kuma shi ma suna cin kaman tsirrai da suka mutu. Shi ma palemon cat yana cin dead animal ne a cikin ruwa. Kuma snail wato tana kenan, suna cin dead plant remains. Su scavengers are important because suna taimakawa to remove waste, na kauda datti ko abin da ba a buƙatar sa na organic materials, kamar garbage kenan, collectors. Shi yasa ma ake kiran su garbage collectors. Abu na gaba modification ne and mechanism associated with the following feeding habits. Wato modification ana nufi kwaskwarima, wani siffa da Allah subhanahu wa ta'ala yake sawa a halittunsa, wanda
yake ba su ikon su iya cin wani irin nau'i na abinci. Saboda haka wannan siffa ɗin ko sashi akwai, za ka iya kasa shi kashi huɗu. Akwai waɗanda suna da modification ko kwaskwalimar yanayin cin abincinsu ya zama cewa su filter feeders ne, ko kuma fluid feeding ne, ko kuma saprophitic feeding ne, ko parasitic feeding ne. To a duk waɗannan nau'in halittu masu irin wannan cin abinci ta wannan abubuwan, to akwai baiwa da tsari da sashi da Allah ya musu, shine ake cewa modification kenan na ɓangaren halittarsu na cin abinci, domin su samu su iya cin abincin da Allah ya ƙaddara musu shi za su ci. Kamar filter feeding yana faruwa ne a wasu aquatic animals ɗin, wato dabbobin ruwa kenan, inda suke cin 'yan ƙananun microscopic organism, halittu da suke ruwa ɗin, da ke kewaye da su, wanda ke surrounding them. Irin waɗannan halittu ana ce musu phytoplankton. Su phytoplankton wato microscopic plant ne, ma'ana halittu ne wanda ido ba zai gani ba sai da babban madubi na ƙara girman abu wanda ake kira microscope. Su kuma tsirrai ne phytoplankton. Akwai kuma zooplankton, su ma dai 'yan ƙananan halittu ne na zarra, wanda kuma su dabbobi ne. Zooplankton su dabbobi ne gaba ɗayansu, da phytoplankton da zooplankton ana kiransu plankton kawai gaba ɗaya, planktons. So to su filter feeders suna cin wannan planktons ɗin ne, kamar tilapia da kuma to karfasa kenan, da mosquito larvae, ɗan jariri na sauro kenan. So za mu ga ya ɗan jariri na sauro ya samu modification na sassansa ta yadda yake iya cin waɗannan halittu planktons ɗin nan. So filter feeding in mosquito larvae. So feeding modification, wannan kwaskwalimar na yadda yake cin abinci. To su mouth part ɗin, ɓangarorin bakin nasa as mosquito na sauro, have jaws, suna da jaw, kamar wasu fiƙa ne kenan dai, da kuma two ciliated mouth brushes, da kuma wasu 'yan zarurruka haka da ke bakinsa. Feeding mechanism, to yadda yake ci da waɗannan abubuwa ɗin haka. To the larva uses the mouth brushes to create current of water. To waɗannan brushin na bakinsa da muka ce, wanda yake ciliated ne, kamar 'yan zarurruka ne haka a cunkushe gefe da gefe, sai ya riƙa kaɗa ruwa da su, yana creating ɗin current kenan, igiya na ruwa. Daga wannan current ɗin ruwa ɗin, shi mouth brush ɗin sai su filtering plankton, suna kaɗa sai su riƙa dace, shine filtering plankton, da 'yan ƙananan wasu colloidal particles haka daga cikin ruwa ɗin, sai su yi sweeping ɗin, su share shi zuwa bakinsu. Daga bakin nasu kuma sai a tura ainihin abincin ɗin zuwa maƙogwaro, da kuma sassa na alimentary canal, wanda daga nan za a narkar da abincin a zuƙe shi cikin jiki. To wannan shi ne. Shi kuma a tilapia, karfasa, yadda abin yake shine, shi ma dai plankton yake ci ta gill rakers ɗinsa. Shi ma gills mun ce a gefen, wato kan karfasa, in ka buɗe akwai wani abu kamar buroshi haka. To wannan abubuwa ɗin wanda suke ƙasan wannan abin da ya rufe shine operculum. To a nan sai zama cewa wato an shigar da ruwa ciki ta baki, sai a rufe shi wannan operculum ɗin da muka ce, wanda ya rufe wannan brushes ɗin, wanda ake ce musu gills filament. To idan ruwa wanda yake ɗauke da wannan plankton ɗin ya shiga bakinsu, kuma operculum ya closing, sai kuma a rufe bakin, a buɗe operculum ɗin, sai ya zama cewa
sai a ɗaga wato flow ɗin mouth ɗin a yi raising ɗinsa. Saboda haka wannan gill rakers ɗin wanda suke gefen gill filament sai ya zama sai su yi filtering su ma su tace wannan plankton ɗin. Kaga za su mammakale shi kenan, kaga sun tace shi ruwa ya fita, su kuma sun maƙalar da wannan shi plankton ɗin, sai su tura shi zuwa maƙogwaro. Da maƙogwaro sai ya shiga ciki, ya shiga ƙaramin hanji a inda ake zuba mar enzyme kuma a narkar da shi a zuƙa shi cikin jiki. To wannan shine yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara wa kifi musamman karfasa take samun abincinta a cikin ruwa, ya zama cewa ta ci insha Allah. Za mu dakata nan, za mu ci gaba. Assalamu alaikum.